da bayan ikon Allah. Ari ba woman tonight. Baba Ari na yadda da kana shan shayi. Da zahiri ka ganki ba gari guda. Wannan yana ƙara lafiya da kuzari. Kuma ɗanɗanon shi daban yake da kowane ɗanɗanon kowane shayi. Ni dai na ji daɗin shi. Kuma ya kamata a ce wasu ma'aurata suna amfani da shi. Wannan ganyen shayi na daban ne. Ku yi ƙoƙari ku neme shi domin shi na musamman ne. Ana iya amfani da shi a ko'ina, musamman gidaje, ofis, kasuwa, ko kuma wajen biki, ko kuma wajen suna. Ɗanɗanonsa da ƙanshinsa da sinadaransa daban yake da kowane shayi.